wani ya ce ni kam kai ta ishe ni matan nan wallahi me ya faru ce wallahi bala'i wallahi ko jiya wani ya same ni ban san shi ba muka hadu da shi a hanya ya ce malam Allah ya maka albarka nace na gode ya ce ai malam ka kawo min kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidana nace me ya faru ni da ban taba zuwa gidanka ba ya ce a'a ai matata Allah ya jarabe ta tana son wa'azinka ya ce gasa ne take malam gaki ko masara iyakaci ya ce Allah ya taimake ni wataran na samu wani wa'azinka na sa mata ya ce sai naga ta fara sanyi ta fara saukakawa ya ce wallahi yanzu alhamdulillah da ta yi abu zan ce to akwai wa'azin malam ya ce sai ta gyara ya ce amma abinda nake so a taimaka min da shi har yanzu malam magana fa ƙara aure fa ba wannan zancen ta ce ya ce wallahi na ma haƙura maganan dai in ƙara aure in dai wance tana raye ni kam ba zan iya ba ya ce wallahi malam in ta tashi yanka min tsiya tun 12 dare take fara tsiyarta 12 na dare dare ya yanka gida biyu ya ce ta tabala'i ina gengedi tana tashi dai tsauna ka gani kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mata kuna sha'aninku wallahi kin ga a yayin da ake kawo kukan wani yana dukan matarsa ita kuma wannan kin ga hana shi bacci take tace yace wallahi duk ran da ta so ranka mun rashin mutunci tace wallahi ba na bacci har asuba in ka ga na samu sa'ida to an dan kira as-salatu mazamazani ne sahun farko a masallaci za a dauka tsoran Allah ne kawo ni ashe bala'i ne fito da ni daga gida wallahi ku ji tsoran Allah iyaye na mata ku ji tsoran Allah ku kiyaye ba kyau azabtar da namiji shi yasa wani lokacin in mace ta kawo maka kuka ai mijinta ya mata kaza ai yana mata kaza kai dai ka ganta kawai Allah ne yasa ta fada hannun mai yaji ita ma da ta samu wani fulawa mai laushi zama za ta buga mulki wata bace a take yami namiji zai min kaza ai wallahi sai ka barkushe shi kaza wai miji wai za ta barkusa Allah shirye ku Allah ganar da ku to kaga wannan bawan Allah da irinsa akwai waɗanda wallahi mutane ne masu sauki akan sha'anin mata wani baya son fitina aje yayi hakuri ba kya so shikenan akwai matar da fa da zarar mijinta ya fara maganar zai dan ƙara aure sai ta fara wai aljani wai ya zo mata ita ba aljani baya zuwa mata sai an yi maganar ƙara kishiya kudin sai ya gigice to Allah ki haƙuri wallahi da wasa nake yi ni wallahi ki haƙuri sai ta dawo hayyacinta sai ta ce to ta gama rena shi ta auna shi da zarar ya fara magana aure ko nawo kawai sai ta fara sumbuka Allah sawaki Allah shirye ku akwai wanda ta faɗa ƙawarta ta ce hawa an yi na san maganinsa kishiya a gidan nan wallahi bai isa ba ta ce wallahi kishiya sai in ina kabari ta ce ko ina kabarin ne ma san samu wallahi kai ya ƙara aure ai ku kin shiga uku da jarabar tsiya da shege kishi ki ce wai ko kina kabari wai ba kya so mijinki ya ƙara aure wannan wani irin masifa ce wannan musamman ƴan matan zamanin nan ba sa son kishiya wallahi wani ya zo yana zance yana hira ina son ka wallahi ni dai matsala ta guda ɗaya ce me damuwarki ka sani ai ce ki faɗa mana ne dai ka sani me wannan fatin bata zo gidan ba yan renin hankali bata ma zo gidan ba tana kafa mijin sharadi wai ita abinda bata so ita kishiya ne bata so namiji wannan zamani kuma yau da ni sai ce a haba waye ma yake wani maganan abinda ai ba wani abu ai ni ban abin nan bane ashe yau da rai yake sai kin shigo ya rike ki gam sai ya miki uku ba daya ba ma uku da aka ki bi Allah ki huta ki zauna lafiya ki daina fada da mai gidanki kina fada da shari'ar Allah ki hana shi ya ƙara aure